danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, hotunan yadda wata yarinya ta kashe mahaifiyarta, ta yi wa gawarta gunduwa-gunduwa. Wata mata ta kashe mahaifiyarta kuma ta yi mata gunduwa-gunduwa a garin Ikot Ifeanyi da ke jihar Akwa Ibom. Lamarin ya faru a titin Omo Obat a unguwar Nyoko Akwa Ibom da ke Ikot Ifeanyi. Babu wani cikakken bayani akan dalilin da ya sa wannan mata ta kashe mahaifiyarta, ta yi mata irin wannan hisabi. 'Yan sanda sun kama ta kuma sun tafi da ita tare da gundulallun sassan cikin mahaifiyarta domin gudanar da bincike. Sannan daga bayan an tattara bayanai a miƙa ta kotu domin kuwa a yanke mata da ta dace. Mutane da dama sun yi Allah wadai da wannan domin kuwa kowace ya tana da muradin ta ga cewa mahaifiyarta ta kasance a raye cikin ƙoshin lafiya. Sai ga ita tana da mahaifiyar, amma ita ta yi sanadiyar kashe ta, kuma kisa na wulaƙanci wanda mutane da dama wasu sun rasa mahaifansu tun suna ƙanana. Wannan ya zama abin Allah wadai ga wannan wadda ta yi wata mummunan kisan wulaƙanci. Mutanen da suke zaune a wannan unguwa da wannan al'amari ya faru sun yi ƙoƙarin da su ga sun haɗa da ita yar sun kashe, sai dai kuma suka canza shawarar gara su leƙa ta hannun 'yan sanda domin kuwa a yanke mata hukunci daidai da laifinta. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel ta na albarka. Sai kuma idan kun ji mu a wani labarin da zuwa nan, muna roƙon ku idan kun sabon zuwa ne wannan channel ta na albarka, da taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.